Amina yarinya ce mai nutsuwa, idonanta cike da mafarmaki, amma zuciyarta ta gaji da jira. Ta taso a karamar unguwa inda kowa ya san kowa, amma babu wanda ya san abin da ke ranta. Ta imani da soyayya, amma ta daina yarda cewa za ta taba samunta. Ranar da ta haɗu da Sadiq ba rana ce ta musamman ba, amma ta canza komai. A kasuwa ne kayan Amina suka zube yayin da take sauke jakarta. Kafin ta ankara, wani hannu ya fara tattarawa tare da murmushi mai sanyi. Ta daga kai, idanta ya haɗu da na Sadiq a karo na farko. A wannan kallo guda daya, zuciyarta ta buga da karfi fiye da da. Kamar wani sirri ne da aka taba a zuciyarta ba tare da izini ba. Kam, kin manta wani abu, in ji Sadiq cikin ladabi yana miƙa mata zobe. Daga wannan rana, haduwarsu ta fara zama al'ada a hankali. Ba da shiri ba, amma zuciyarsu suna ƙara kusantuwa juna. Amina, Sadiq, idan duniya ta hana mu, za ka manta da ni? Ko da duniya ta juya, zuciyata ba za ta taba juya miki baya ba. Suna cikin wannan shira mai sanyi ba tare da sun lura ba. Saulayin mai kudi da aka shirya zai aure Amina, ya zo ya tara su tare. Ba tare da magana ba, ya wuce ya shiga cikin gidansa Amina. A ciki, iyayen Amina da shi ya suka fara tattaunawa batun aurenta. Ana maganar kudi, suna da ranar daurin aure. A waje kuma, zuciyar Amina ta fara bugawa da tsoro da rudari. A wannan rana, rayuwa ta fara nuna mata cewa soyayya ba ta zuwa ba tare da goyya ba. Na fahimta sosai. Waje Amina ta tsaya cak. Zuciyarta na bugawa kamar za ta tsage kirjinta. Ba wai saboda Sadiq ba kawai, amma saboda abin da take jin zai biyo baya. Idanun saurayin mai kudi sun cika da wani abu daban. Ba hassada kawai ba, amma zargi. A zuciyarsa, ya riga ya yanke hukunci kafin ya ji gaskiya. Gare shi, shira ta zama hujja, kallo ya zama laifi, soyayya ta zama rashin kunya. Ya juya ba ta